To, me za ka ce game da wannan kasuwa ta Mashi? Wannan kasuwa ta Mashi, gaskiya yau dai alhamdulillah, dama an ce lokacin da wani ya waɗi lokacin wani ke samu. To gaskiya ma kasuwar Mashi alhamdulillah na zo na samu kasuwa kuma kamar yadda Ubangiji Allah ya kaddara zan samu. Gaskiya na samu alhamdulillah masha Allah na gode maka. To amma bayan kasuwancin da nake yi, akwai wani abu wanda nake ra'ayi nake so. Kuma bai wuce in zama mawaki ba wanda ke buƙatar ya yi hip hop rappers saboda ni mabiyin Oga Abdul ne kuma ni mabiyin Maharaz ne kuma ni mabiyin DJ AB ne kuma ni mabiyin wannan sunan Jatau yawa wanda ke Niger na gani ko ya mai yawa duk wannan masoyana ne to dan haka zan yi muku baiti guda daya a cikin waka ta ku to mu ji okay cikin zafi ne ake yin wahala ka shuka kai riba ka da matsala nema da daki sai dai wahala lungu sako bani da matsala rayuwa ta san babu kasala bakin jini san baya akai na sallah azumi zakka na lura in dai ka rike baka rabbana cika man buri na Kano da Katsina a saurare ni maganganun su stage man ina ta yi suna saurare hip hop rappers ni mai zamani nan take zo suka muku masha Allah to zan dan katse ka wannan baitin wace waka ne ko kuma baitin wani mawaki ne wannan baiti na ne wanda nayi to wannan waka taka ka fitar da ita a kasuwa kenan ko kuma a gaskiya ban fitar da ita ba ban ma ji na wata bane saboda abubuwan da na tafiya a hankali muna so ne mu samu wanda za su dan ja mu su gwada mu hanya saboda an ce baka ci gaba da babba haka ne to Allah ya taimaka amma fatan za a samu abin da ake so kai kuma me zaka ce game da wannan kasuwa ta yau wannan kasuwa ta Mashi ubangiji Allah ya kara mata albarka da mutane da ke cikin ta Allah ya kara tsare mu albarka ne Muhammadu mun gode